dan adam إنهم أشرف خلق الله تبارك وتعالى wanda su ne suka fi daukakan abin halittar Allah mai girma da daukaka وكلهم أبناء أب واحد. dukkan su ƴaƴan uba ɗaya ne. يقول الرسول الكريم manzo Allah yana cewa إن ربكم واحد ubangijin ku ɗaya ne, وإن أباكم واحد. uban ku kuma ɗaya ne. لا فضل لعربي على عجمي balarabe bai fi babawa ba ولا لأسود على أحمر kuma baki bai fi fari daraja ba إلا بتقوى. sai da tsoron Allah wanda ya fi wani wanda ya fi tsoron Allah. وبهذا a saboda wannan كل إنسان kowane mutum ينبغي احترامه ya kamata ka girmama kowane mutum ka tsanta kowa وصيانته da kiyaye shi وعدم التعرض لنفسه kar a rika bujiro masa da sharurruka tattare da kai kai wa kowa sharri ko ka tsare shi akan bukatunsa أو إرضه ko kai ko cin mutuncin kowa ترك الحرية له da ba musulmin Najeriya gwamnatin Najeriya da ba yan Najeriya cikakken yanci su je maka yadda suke so fama ne والفرقة عذاب rabuwa azaba يد الله مع الجماعة. Allah yana tare da jama'a هذا الجماعة saboda haka jama'a لا يجتمعون على شيء إلا ونصرهم الله. ba sa haɗuwa jama'a ba sa haɗa kai kungiya mai yawa sai su haɗa kai akan wani abu sai Allah ya taimake su كما هذه شروط ديننا الإسلام. balle kuma shine ma sharuɗan addinin musuluncin mu هذه شروط طريقة ذات جلال. kuma shine sharuɗan ɗariƙar mu ta tijaniya حذر أصحابه shan tijani ya tsoratar da sahabbansa أن يؤذي بعضهم بعضا. kada su cuci kada wannan ya cuci wannan بل أوصاه رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah ne ma yi musu wannan wasiyan أن يحذر أصحابه من أن يؤذي بعضهم بعضا. manzon Allah ya gaya wa Shehu Ahmad Tijani ya hana almajiransa cutar shashe قرأت رسالة من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الشيخ التجاري manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa rubuta takarda zuwa Shehu Ahmad Tijani يقول الشيخ يقول الرسول صلى الله عليه manzon Allah yana faɗi a cikin takardan وسلم قل لأصحابك لا يؤذي بعضهم بعضا gaya wa sahabbanka yan tijaniya kada wancan ya cuci wancan فإن مرتبة المحبة dan martaban soyayya سبقت لهم ta gabata ta yi rige gare su سبقت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب أظهر الشيء. dan na riga na ce ina son su ba zan canja ba kuma ina son su to na kada ku kar wannan ya cuci wannan kuma فبهذه المحبة to akan wannan soyayya من أذى واحدا من أصحابك wanda ya cuci daya daga cikin sahabban wanda ya cuci daya daga cikin yan tijaniya قد أذاني ya cuce ni inji manzo Allah قال ومن أذاني قارب من الكفر. wanda ko ya cuce ni ya yi kusa da kafirci inji manzo Allah a zauna jama'a ka tashi قال وأصحابك yace kuma a sahabban ka inji manzo Allah yana ga shehu tijani يقولون به لا يأتي بعضهم بعضا. su ko ba su da komai sai cutar yan uwansu akan yan uwansu اسمعوا هذه الوصية shehu yace ku shiru ku ji abin da nake gaya muku وتحابوا kuma ku yi soyayya ne juna وتعاونوا على البر والتقوى ku yi taimako teniyan juna bisa kan bin Allah da abin kirki ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. kar ku yi taimake teniyan juna bisa kan zalunci إن فعلتم هذا in kun yi haka فلكم خير الدنيا والآخرة. da alkhairin duniya da lahira zai tabbata gare ku وإني أشكركم ni kuma na gode muku على محبتكم bisa kan soyayyar ku وأشكركم على دعوتكم الكريمة na gode muku mutane da suka kan kira na da kuka yi وأشكركم على الاستقبال والحفاظ na gode muku bisa kan tare na da kuka yi mai girma وعلى كرم ضيافتي. na gode muku akan girmama bakunci na da kuka yi الجيش والفرح حولها mutanen jas da waɗanda suka zo daga garuruka da yawa والحكومة النجرية da na gode wa gwamnatin Najeriya والشعب النجري na gode wa dukkan mutanen Najeriya ورئيسهم رئيس. akan wanda na fara godewa na godewa General Gawan أشكرهم جدا. na gode masa da yawa أعلم أن رئيسه na tabbata General Gawan لم يتمسك بالإسلام بعد. har yanzu ba na san har yanzu ba musulmi bane na san haka له دين غير دين الإسلام. ina da wani addinin da ya zama ba Islam ba إلا أنه يحب المسلمين amma na tabbata ina son musulmi ina girmama su ولا يقيد حريتهم bai daure yancin musulman Najeriya ba في دينهم. a cikin addinin su ba أول ما أعلن عند ولي farkon abin da ya fara bayyanawa أن أهل lokacin da aka naɗa shi الأديان
أحرار akwai yancin addini a cikin Najeriya ممارسة دينهم kuma kowane mai addini ya ci gaba da yin addinin sa ta irin yadda yake yi وإذا كان ما رأيته يخالف ذلك tun daga ran da ya hau da ran da ya faɗi har zuwa yanzu da nake maganar nan ban taɓa ganin general gawan ya canja akan abin da ya faɗi ba wanda aka damuwa akan addini musulmai da yan kirista kowa yana yin irin nasa yadda ya kamata والملك في الدنيا to mulki a cikin duniya sarauta a duniya لم يشترط في الدين ba sharaɗin addini ne a cikin ta ba إنما يشترط فيه العدل amma sharaɗi ne a ciki adalci إن الله ubangiji يقبل الملك مع الكفر ya yadda da sarauta tare da kafirci ولكنه لا يقبل الملك مع الجور amma bai yadda da sarauta tare da zalunci ba الملك يكون مسلما وغير مسلما sarki ya iya zama musulmi sarki ya iya zama kowane irin mutum ولكن إذا عدل في رعيته amma in sarki ya yi adalci a cikin talakawansa ذلك يقبله الله تبارك وتعالى wannan shi ne abin da Allah zai yarda da shi وإذا كان يظلم رعيته in ko yana zaluntar talakawan da yake mallaka سواء كان مسلما أو غير مسلم musulmi ne shi ko kafiri ne shi فإن الله يحرمه ubangiji zai yaki wannan sarkin الدنيا duniya ملكها أربعة من الناس mutum hudu ne suka mallake ta كلهم ملك الدنيا بجميع بكلها لم يبقى شيء من الدنيا إلا تحت يده kowane daya daga hudun nan ya mallaki duniya ga baki ɗayan ta ba abin da ya a cikin duniya sai da ya mallaka ولم يجد خامسا إلى الآن ba a samu na biyar ba har yanzu مسلمان وكافران musulmai biyu kafirai biyu أما المسلمان amma musulmai guda biyu da suka mallaki duniya سليمان بن داود Suleiman dan Dawuda وذو القرنين da Zulkarnaini الرجل الصالح الذي ذكره القرآن bawa da kirki da Allah ya faɗi a Alƙur'ani والكافران karuwa kuma guda biyu da suka mallaki duniya نمرود Namrudu فرعون إبراهيم عليه السلام da Fir'aunan annabi Ibrahim alaihi salam وأخت نصر da Bukt Nasar هذان كافران وهذان مسلمان waɗancan musulmai waɗannan kafirai لو كان الملك مخصوصا للمسلمين لما كان هذا da sarauta ta zama sai musulmi ne kullum zai yi da Allah bai ba waɗannan guda biyun da suka zama ba musulmai ba ne المطلوب العدل abin nema adalci justice والسعي في منافع الناس da yin sarki ya aiki bisa shugaba ya aiki bisa kan abin da zai amfanar da jama'arsa والصفقة بالعيال da jin tausayin iyalinsa ورحمتهم da jin tausayin su ودفع الشر عنهم da ije musu sharurruka هذا وظيفة الملك wannan aikin sarki kenan ووظيفة الرئيس shi ne kuma aikin shugaba إذا رأيتم ملكا أو رئيسا in kun ga sarki ko wani shugaban kasa حافظوا على صفاته yana kiyaye waɗannan abubuwan da na faɗi فتعاونوا معه ku nemi taimakon juna da shi وإن ku كان taimake shi وإن كان يظلم رعيته wanda ko irma shugaban da ya zama yana zaluntar mabiyansa لا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار kan ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci wanda makoman su wuta ne in ji Allah أسأل الله تبارك وتعالى ni ina roƙon ubangiji mai girma da ɗaukaka ما كنا نسأله دائما kamar yadda muka zama muna roƙonsa kullum أن يحل السلام في نجريا ubangiji ya saukar da zaman lafiya a cikin Najeriya ku ji amin ونسأله الآن ونسأله الآن ina roƙonsa mu roƙe shi yanzu بعد أن عم السلام ربوع نجريا bayan dukkan zaman lafiya kuma Allah ya kawo mana a yanzu تنزيل الخيرات to kuma muna neman ubangiji ya saukar da alkhairai a cikin Najeriya بركات Allah ya saukar da albarka a cikin Najeriya علوم da Allah ya saukar da ilimi a cikin Najeriya يهديهم إلى الصراط المستقيم Allah ya shirya da dukkan ɗan Najeriya zuwa hanyar da Allah yake so ربي أبنائهم على الصراط المستقيم ubangiji ya raini 'ya'yan Najeriya akan hanyar da Allah yake so لأن من مات في راحة لأنه يعلم أنه ترك شبابا يقومون بالأمر wanda ya mutu kuma isan ya mutu a cikin hutu isan ya bar samarin da suke cikin bas da yin aikinsa duk wanda ya mutu a cikin ku isan Allah ya hutar da shi المسلمين duk lokacin da ni na sauka a cikin Najeriya wannan yana gabata إن كان بلاء وإن كان خيرا ko alkhairi ko sharri فلهذا كثيرا ما يقول أني أخاف أني أحشر من نجريا إلى خير har ina faɗi a cikin zantuttuka na ina jin tsoron Allah zai tada alkiyama da ran alkiyama a cikin 'yan Najeriya Allah zai tada ni mutu alhamdulillah ya
tashin alkiyama Allah zai tashe ni a cikin yan Najeriya in ji shehu المرء مع من أحب da me yasa dan mutum yana tare da wanda yake so in ji manzon Allah saboda ni yan Najeriya nake so وأحببته وأحبني kuna so na ni ma ina son ku in ji shehu alhamdulillah كنت بخير Allah ya saka wa yan Najeriya da dukkan alheri بأيديكم Allah ya rike hannuwanku ka kuka ce yan Najeriya ويبارك في أرضكم Allah ya albarka a cikin Najeriya dukkanta ويبارك في أموالكم Allah ya albarka a cikin dukiyar Najeriya dukkanta في أعمالكم Allah ya albarka a cikin duk aikin da yake cikin Najeriya في أولادكم Allah ya albarka a cikin duk ƴaƴan da suke cikin Najeriya لا يسلك بكم طريق النجاة في الدنيا والآخرة Allah ya shirya mana hanyar tsira a duniya da lahira وأخيرا أشكركم مرة أخرى a ƙarshe kuma da farko da ƙarshe ina ƙara gode muku ni dai na ji daɗi da ku السلام عليكم godiya الحمد الحجاجي ina so kuma ga muku wani ina da wani bako kuma kuna da shi wani bako da izo daga Makka daga Saudi Arabia وأن يكون منزلا لأحبابنا ويساعدهم في كل شيء shine mai masauki na a Makka shine mutawwafi na ina san duk wanda yake so na in ya je Makka shi ma ya zama mutawwafin sa sunansa Abdul Qadir Abu Hashaba duk wanda za shi Makka bana in ya je Jidda yace ni mutawwafi na Abdul Qadir Abu Hashaba kun ji ko in ji ko gashi ne ya tashi kuna ganin sa Abdul Qadir Abu Hashaba Abdul Qadir Abu Hashaba a Jidda kowa haka zai faɗi alhamdulillah alhamdulillah wa salatu wa sallamu ala sayyidil mursalin wannan shine karshen bayanin da Shehu Ibrahim bin Abdullahi muku bisa kan girmamawa da kuka yi mun المقدمين bisa kan girmamawa da kuka yi akan mukaddaman ku da kuke ku shiru ku saurara علمائهم ina gode muku akan girmamawa da kuke malaman ku الذين يقومون مقام في هذه البلاد malaman ku da suka zama su kuke tsayawa a makami na a cikin ku a cikin wannan garuruka علمت كيف رأيت كيف احترموهم na ga yadda kuke girmama malaman ku shiru ku saurara ku shiru ku saurara jama'a na ga yadda kuke girmama malaman ku كيف انقادوا لهم na ga yadda kuka bayu kuke bin malaman ku على رأسهم الخليفة الأسود kuma na ga yadda kuke girmama halifa ta halifan shewa Ahmad Tijani Alhaji Muhammadu Sunusi na kusa da ni in ji shehu معاملتكم معه وأنا أشكركم على na ji dukkan mu'amalan ku da kuke tare da shi kuma na gode muku kuma ku ci gaba da yin haka halifa ta ne in ji shehu من أكرمه وقد أكرمني duk wanda ya girmama shi ni ya girmama إن كان لي شيء da ina da wani abu أبدانك سيكون في الدنيا والآخرة na kila irama muku irama masa shi kuma a nan duniya da lahira kuma فإن إلى الله وحده عنده كل شيء ni ko ban da komai sai Allah to amma na ba ku Allah Allah kuma yana da komai mutum alhamdulillah abin da zan rama ya da halima kenan da ku in ba shi Allah ko yana da komai amma da ina da wani abu ba wannan ba da na ba shi ko na ba ku ga abin da nake da shi Allah to na ba shi Allah kuma na ba ku Allah ni shehu jama'a duka alhaji inuwa da alhaji malam sani kafin ga na kano sun ce suna neman